'Yan uwana mata, kuna gani wannan abin da na rike a hannuna da kuma wannan scrub da kuma wannan face soap din nan. Duk wayannan products guda 4 da na hada muku kuka gani na pimples ne. Mace ko namiji duk suna iya su yi amfani da shi. Idan kina fama da pimples yayi shekara da shekaru a fuskanki, mai bejin fuskanki, kina tare da dark spot, fuskanki is not that smooth, you need to grab this at Queen Sadi Skincare. Pimple set ne guda 4, abin da muke sayar da shi duka shine 10,000 naira a raha. Muna da shago a Maiduguri, sannan muna da shago a Kano. Ga address ɗinmu na Kano, muna nan a Kabuga, Gadangami Complex floor 2 number 19D. Maiduguri kuma muna nan Bulunkutu GSM Village floor 3 number 67. You can call us or chat us with this number.